haba abu ne wace irin tafiya kake har da zaka ji sawu a bayanka ba za ka tsaya ka waiga ba. Rumfa ce wallahi ta zame ta to za ta danne ni. To me kake ciki? A duniya ka samu kuɗi baka da kwanciyar hankali, baka da kuɗi baka da kwanciyar hankali. Ya kamata in san abin da ya kamata. Gaskiya ni neman kuɗi na zoyi, tun da neman arziki na zoyi shi za na tafi wancan ɓangaren. A fita daga wannan a gyara mun wurin zan gane da bako na gaba. Kilo 10 nake so. Haba abu ne wace irin tafiya kake har da zaka ji sawu a bayanka ba za ka tsaya ka waiga ba. Rumfa ce wallahi ta zame ta to za ta danne ni. To me kake ciki? Hello? Ina takardun da suke gurinka? Dole in bi su nema an karɓi rabo na cuta ta ɗau cuta. Kai buga baburin nan mu bar wajen nan. Na rantse da sarkin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan gayan nan ya ƙara ɗaga waya a gurin nan sai na kashe shi. Mutumi na harkan nan ta situ ko? A'a, ni dai ta situ, amma kai taka bata situ ba. Mariya. Gaba a baya ka sa. Haka ne. Yau. To in ji mai tallan totuwa. Kaga yanzu harkar ta situ ta ce ta rage. Ana gama barantar da kai zan zawa ni ma aina ni da batula. To yanzu dai normal kuma ya wai. Yarinyar nan ita ta ce ma a tura. Ni ba ita ta ce in tura ba. Alhaji ne ya ce aje ko ni kuma na ce a sata. Dai mai gidanku ne ya ce aje ayi alkhairi zai tabbata insha Allah shi ne amfanin kai wa iyaye biyayya. Za su yi ma komai normal. Amma ni bai fito ba yanzu. Fito ni na fara shiga musifa haka sai gumi nake ta cikin ina ta daga iyo har ne ci kuna ma. To ai ba a saba bane. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji barka ne. Kaji wai da yake cewa Alhaji. Barka da zuwa. Yaya lafiya kuma? Zaituna ce ba ta da lafiya kuma ba ta samu damar zuwa ake ba shine ce burin zuwa in sana. Shikenan kakka da mu. Yau dai daya ina cikin farin ciki ka ce ta sha kodumanta. Smile mana. Dalla me haka? Idariya. Dalla ba na waya ta ki zo ki wani in ne mun TikTok sai ki ce wani gaza. Lokacin da kika fita gudu ibin wani ne ya koya maki yadda zaki? Ko kuma lokacin da kai wani ne ya koya maki yadda kuka yi? Ko kuma lokacin da kai ka gane ni shi ma wani ne ya koya maki? Hasina ce ta yi. Wannan dabarar nake so ki je ki amfani da ita ki samo mun wayarsa nan da awa 3. Yanzu za ki tafi a matsayin mai siyar da kayan lefi. Za ki zama tana zan yi fatsa da ki. Menene tana kuma menene fatsa? Ke tafkiya. Menene kuma tafkiya? Kin ga mace da take da irin wannan halayyar dole tafkiya sunanta. Me sunanki? Sunana Corona. Iya wannan ya ishe ni hujjar da ya kamata in kama ki. Ki ji wani suna fa Corona, sunan yan wanda ya sa ga ina ta zurfafa tunanina. Mutuwan nan fa ita ce ta raba Batula da asawan yatta. Kuma ka san cewa rayuwa duk wanne ya rasa mahaifiya a taya shi kuka saboda uwa daraci. Duk wata kitimar marar da za ka kwaso dujiyar fadda ka kwaso sai ta bakin danka.
ba ta taɓa kwaye ma baya ba, ko me ka aikata sai ta tare ma. Haka gashi kere-kere tana gani ƙarya kai, amma sai ta ce gaskiya kai. Kaga dole a tausaya mata. Amma yanzu kawai tunani zan yi ta addu'a. Ne zan zame yarinyar nan uwa da uba, saboda ubanta ba mutumin kirki ba ne ba. Shi za nake ta tunani. Kanowood 24 TV ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Kanowood 24 TV ta ƙunshi komai da komai.